bukata shine ribar rayuwa. Ina masu bukatan kayayyakin amfanin gida masu inganci da karko ko kayayyakin amfanin ɗakin girki masu aminci daidai da zamani. Surka shi ya dudduka zanuwa da suturu iri daban-daban kai har da kayayyakin lantarki kama daga talabijin, radio, na'urorin ajiya don sanyayawa ko dumama kayayyakin ci da na sha. Garzayo NANBOS, shagon sayar da kayayyaki masu inganci da ke nan a Block B, Shop 289, Mabushi, Abuja. Ko reshenmu da ke nan a SE138, Sabon Gari, Kuta Road, Daura da Shiona Baptist Church, Mina, Niger State. Ko a kira 080-321-7797. Ko 0700-415-340. NANBOS, sayan nagari, mai da kuɗi gida.